kowa ya je samo ganyen kuka shi kawai ya kawo muku ya ce magani ne. Gaskiya ni abin da ya fara isa ta wallahi. Mai mala hakilu wannan abu ya daɗe yana ci mutuwa. Ina son yi magana bayan da zai. Kyau. Ani ma abin mamaki yake bani. A ce wai kawai kuban kowa in ya samu ganyen kuka shi kawai da kawo muku kowa magani ne. Abin nan mamaki yake bani. Salamu alaikum. Malamai ga magunguna kala da kala, maganin ciwon baya, maganin shawara, maganin zawo, ga maganin mutuwa. Maganin mutuwa ka ce? Malam Garbati ka taɓa jin maganin mutuwa? Gaskiya mala hakilu ban taɓa jin maganin mutuwa. Malamai ne magani ne. Malam Garbati. Kai don uban kada kare na